Wato ke kin isa ina faɗa kina faɗa jiya na bi zaɓin kiyo wallahi ba zan bi ba. Wato rashin mutuncin wanda yarinya ya fara kaiwa ga haka. Idan na rasa ummita rayuwata gaba ɗaya ba ta da amfani. Ka rasa uwarka ne to ka ɗan kika gani to sai na ga yadda za a yi ka aure ta. Ba zan taɓa rasa ta ba. Ƙididdiga irin ta ruwa da kuma ƙididdiga irin ta zubar ruwan ya fidda tsarinsa ne a lokacin da ƙididdigar ta ƙare. Kana ina ake fidda gwani kuma kana ina ne inda gwani yake kai sarar suka. Babu mai tarewa sai mai iya buga lissafin. Zuciyar su iri ɗaya ce, soyayya su ta kudunduma, tauraron su iri ɗaya ne, sai dai kasha inda gizo ke sakar ta ina lambar za ta fara buga kuma ta ina za ta ƙare. Zuciya na so. Har nawa kike za ta faɗa ki faɗa. Me abun so a wurin wannan yarinya? Wallahi ba a haife ki. Ba na son abu ka ce lalle sai ka yi shi. Ba zan canza alƙibla ta ba. Duk wani zaɓi farin a bayan nawa yake ko da mutuwa take akan ka tana dawowa. Ko ki canza ko kar ki canza zaɓi ya rage naki. Dan Allah ki bar ni aure ummita wallahi ina son ta. Wallahi ba za ka auri ummita ba har abada. Zuciya na so. Wai kai yanzu laifina kake gani? Dan na kira ta da sauran wani. Mahaukaci wanda bai san darajar mutane. Ni kama rayo ko? Zuciya na so. A kansa na san so kuma a kansa zan gama so. Kamal, don haka ka bar ni da zaɓi na in rayu. Ya kamata ka dau mataki don ka san cewa Habiba ƴar tasha ce. Tabbas na sani. Ina son ka fito mai aure. Ko ta wani hali? A shirye nake. Kowa ya ƙi jin maganar iyayensa sai ji na duniya. Zuciya na so. Me ko ki ga ita ce wannan? Ita ce. Ummita ko? Zuciya na so. Na yi miki gargaɗi kin kiji, na raba ki da Faruk kin ki rabuwa da shi. Yau hannu na saka a jikinki, amma gobe makami zan saka miki. Na fi ki zarra. Faruk nawa ne ni kadai dan ubanki. Kamfanin majiyatv production suka ɗauki nan kamuku wannan ƙatar shirin mai suna Zuciya na so. Mashirin shirin dan cin mai sharaɗa, ɗaukar nauyin shirin baban gida ma'azin majiya, mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage, bada umarni Mustapha Masika. Zuciya na so. Ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna majiyatv.